Kamar dai kullum yadda muke kawo muku batu akan fitaccen jarumi mai suna Hamisu Breaker, yau ma mun ƙara kawo muku wani ingantaccen bidiyo akan fashin mawaƙin wannan aka fi sani da Hamisu Breaker, wanda ke taka rawar gani kuma ya fitar da aka masoya su ji ta su ji daɗin ta masu yaba da ita. Ina ƙara fatan da cewa masoya za su ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinsu na WhatsApp da na domin su tabbatar da cewa wannan fashin mawaƙi ba cancanci a ba shi dukkan wasu awar da ake ba kowanne fashin mawaƙi. Muna ƙara muku godiya wajen ziyartar mu da kai a cikin channel ɗin kuma da ƙara danna mana kalmar da kuke ta alamar subscribing da kuma alamar sharing, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya don commenting da liking da kuke yi a cikin channel ɗin, hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan basiyan mawaƙi kuma kuna sauraron dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban da ake kawo muku, wanda kuke jin su, kuke jin daɗin su, kuke matuƙar yaba da su. Don na ƙara yi masu godiya wannan suke bibiyar mu a kowane lokaci kuma a cikin ingantaccen channel ɗin mai suna Anur Hausa TV. Kowa ya san Anur Hausa TV channel ce wacce ta shahara sosai wajen kawo muku ingantaccen aika kuma fasiyan aika, wanda idan kuka saurara za ku yi matuƙar gamsuwa da shi kuma za ku ji daɗin su sosai. Muna ƙara muku godiya wajen share da commenting da liking da kuke a kowane lokaci. Kamar dai kullum yadda muke kawo muku batu akan fitaccen jarumi mai suna Hamisu Breaker, yau ma mun ƙara kawo muku wani ingantaccen bidiyo akan fashin mawaƙin wannan aka fi sani da Hamisu Breaker, wanda ke taka rawar gani kuma ya fitar da aka masoya su ji ta su ji daɗin ta masu yaba da ita. Ina ƙara fatan da cewa masoya za su ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinsu na WhatsApp da na domin su tabbatar da cewa wannan fashin mawaƙi ba cancanci a ba shi dukkan wasu awar da ake ba kowanne fashin mawaƙi. Muna ƙara muku godiya wajen ziyartar mu da kai a cikin channel ɗin kuma da ƙara danna mana kalmar da kuke ta alamar subscribing da kuma alamar sharing, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya don commenting da liking da kuke yi a cikin channel ɗin, hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan basiyan mawaƙi kuma kuna sauraron dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban da ake kawo muku, wanda kuke jin su, kuke jin daɗin su, kuke matuƙar yaba da su. Don na ƙara yi masu godiya wannan suke bibiyar mu a kowane lokaci kuma a cikin ingantaccen channel ɗin mai suna Anur Hausa TV. Kowa ya san Anur Hausa TV channel ce wacce ta shahara sosai wajen kawo muku ingantaccen aika kuma fasiyan aika, wanda idan kuka saurara za ku yi matuƙar gamsuwa da shi kuma za ku ji daɗin su sosai. Muna ƙara muku godiya wajen share da commenting da liking da kuke a kowane lokaci. Kamar dai kullum yadda muke kawo muku batu akan fitaccen jarumi mai suna Hamisu Breaker, yau ma mun ƙara kawo muku wani ingantaccen bidiyo akan fashin mawaƙin wannan aka fi sani da Hamisu Breaker, wanda ke taka rawar gani kuma ya fitar da aka masoya su ji ta su ji daɗin ta masu yaba da ita. Ina ƙara fatan da cewa masoya za su ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinsu na WhatsApp da na domin su tabbatar da cewa wannan fashin mawaƙi ba cancanci a ba shi dukkan wasu awar da ake ba kowanne fashin mawaƙi. Muna ƙara muku godiya wajen ziyartar mu da kai a cikin channel ɗin kuma da ƙara danna mana kalmar da kuke ta alamar subscribing da kuma alamar sharing, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya don commenting da liking da kuke yi a cikin channel ɗin, hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan basiyan mawaƙi kuma kuna sauraron dukkan wasu basiyan aika iri daban-daban da ake kawo muku, wanda kuke jin su, kuke jin daɗin su, kuke matuƙar yaba da su. Don na ƙara yi masu godiya wannan suke bibiyar mu a kowane lokaci kuma a cikin ingantaccen channel ɗin mai suna Anur Hausa TV. Kowa ya san Anur Hausa TV channel ce wacce ta shahara sosai wajen kawo muku ingantaccen aika kuma fasiyan aika.